ta man kuti na kwana aku ta karanta wannan madan ta karantin na to ba kuti kuma ta yanta kula kullun ta da ba ko ta Qur'ani ta yanta ta to ta ba ni kuti na yanta nan Mero? Mero? Me yake cikin ɗakin gashi na ana tuɓe gida wai a ce ma ku. Lallai, har kin samu damar yin barci a wannan lokacin. Allah ya shirya min ke je ki gani ba yake sallama. Kai ko baccin ma ya gagare ka. Kai. Sauka. Lafiya na kake birgice? Kurma ne. Kurma? Kurma mai shago. Ina lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu ya zami da shi? To ya zami. Ki samu ya mace ai na iya kai mun kasuwa. A siyar a biya shi kuɗin shi. Ni tun da nake duniya ban san ba shi ba. Sai da na zo cikin birnin nan. Wallahi na wuce sai ka ɗaki. Ina lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kai mana maganin wannan abu. Mu da garinmu an hana mu zaman lafiya. Abincin mu bashi. Dabbobin mu an kwashe. Kajin mu a garin nan a ce kaza tsakuwa wannan ba mu da ita a cikin garin nan. Gashi mun shigo cikin birni ba wanda ya san ma mun zo. Babu ci, babu sha mu ba mu ci ba, kwana ba mu ci ba. In mun samu ma mu ci so daya. Me raya zani ni ya su wannan rayuwa? To, sai mu gode ma Allah. Tunda min tsira da ni da mai gidan da ke da wannan yar akuya da aka tafi da ita kasu. Allah ya taimake mu yanzu da Nana da Sa'abu da ban san halin da suke ciki ba da Aisha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu yayin naki shin gawarsu ni da gawarsu ma na gani da hankali na ba zai bacci. Wannan bala'i ubangiji ya Allah Allah ka mana maganin sa. A ce kaza ga baki ɗaya ba mu da ita yanzu akuya kuma an tafi da ita koma a biya bashi. Yanzu in aka ba biya wa wannan bashin babban tashin hankali na wai yaya za ni? Yero? Kai! Ubangiji Allah ya sawaka. Da ki ce mashi ya shigo ya jira baban kada ya ce an bashi kuma tsaye. Kin sa halin gulma. Gashi ni ba iya magana ne da shi ba amma kina da kimiyya. Je ki. Allah kai mana maganin da ba mu iya ya. Ramaro Kai haƙuri kuɗi yanzu za a baka. Mai gida ya tafi da akuya yanzu za a baka. Kasuwa akuya an je a siyar a kawo maka. wata hadi Maryam ki taimaka min dan Allah dan Annabi na kasa ne magana ai kasa fahimta ta. Kai, ka yi haƙuri. Baba ya je ya saido akuya ya kawo kuɗi a baka yanzu. Nai na sallah ba Allah zai mi da sallah ta kuma ba azumi nake ba ni kuɗi yin kai sha. Ba sallah ba. Kwana akuna abuka kuɗi kun ki fani haka ake so. Ba sallah ba kuɗi akuya za a saido a baka kuɗi. Abi. Wata abiya. Kai, ka yi haƙuri. Baba yana kasuwa in ya dawo zan a baka kuɗi. Komai transfer a kashi. Ka yi haƙuri kuɗi baba zai kawo a baka yanzu. Oke baba sai ba ni kuɗi. To ci kenan na ya kuri ka nan yi ina tiran ki. Na Najeriya ana gane ki. Wai akuyar nan ma duk inda na je wai sai a ce transfer. Ni da na san inda ma za a samu transfer din da na je na kai. Wai kana nufin mai gida wai akuyar ma bata shiga ba? Komai transfer na ce ni ina transfer din nan yake. Wai ina da kawu a bani a mun transfer. Wai wani abu ne transfer? Wai ni wannan bala'in ma har ina. Inna lillahi. Najeriya so ake a yakin sunkuru. Hai. Komai ba daɗi yunwa kawai ta aishe ka. Ni ba mata nan ba malam. Na'am. Ka sa abin da ke faruwa? Wai baka ga wanda ke tsaye cikin gidan ba? Kai bashi shine hakikin gida. Ba ni kuɗi dama kai aka ce da aka baka ba ni kuɗi ne wuce a ni. Kai gira na ga da bala'i ka zo. Ko na so ya yaye ka wanda ya yaye wuta kan bala'i ka bar gidan nan. Allah sai dai a mutunan hannu ma a da so mai kai gawa. Haka ne fa ni to a ce ka. Kai da ka ba mutane wuri muna magana transfer.
Kai kina ne ba kuɗi na aka bayyana min haka ba kuɗi na ko. Ba kuɗi. To Qur'ani sai na so fetur jarka kuna fa kama kitan nan wuta ba kuɗi na ko. Baka haihu ba an kan baka banka mana wutan ba. Wa alaikum assalam. Yaro. Baba ina wuni? Lafiya. Ina wuni? Lafiya na Alhaji an zo. Lafiya na ji ina waje ina waya sai hayaniya yake jini ke faruwa ne a cikin gidan. Wannan dan kurkin wanda ya ma duniya sammakon banza ya zama katilan makatulan wai hakikin gidana zai zo ya samu nana wai ta biya shi kuɗin wake. Oke ci da ban kuɗin ko. Ba ni kuɗin ne wuce a tashi. Tukun tsiya ho ne. Ba ni malam wuce a tashi. Me ya faru ne dike? Kuɗi wannan ta bani wake na fa to ake kwana kuna fa kafa abu kuɗi ta bani kuɗi na ni nan ko kun na maki tannan wuta Qur'ani. Wai wannan bala'i da me zamu gi. Mahaukaci ba waya taransifa. To ni ba ni ta ba ta hoke mun ba ni an san nan ba kuɗi nake so ba nan ba. Saurara kwantar da hankalinka. Wannan bawan Allah makwabcina ne ya zo magana kuɗi ka san an ke sai transfer. Ni ba san transfer ba. Ba wuta ta so ma ta kone. Ta kone. Me gida? Na'am na'am. Kallo ni nan da idan rahama. Kallon ki da idan rahama. Ni ji ana faɗa za a yi. Ni fa ba zan yi shi ba. Wannan kati da ake faɗa na zaɓe wanda ake sawa a zaɓi mutum. Na gama a tattaro su gabaki dai a ƙona su. Ni ma haka yana kona. Na gaji. Haka kawai. Ban ga amfanin shi ba. Babu. Nana ina goyon bayan ki. Na gaji. Haka kawai. Wannan masifa ina ranar ta. Wannan bala'i ga yunwa. Baba kai ma goyon bayan ta zaka cikin wannan magana ta ta. kai na bai kulle ba yaro. Ni ina tare da ita 100%. Allah ina gaya ma saboda yanzu kaga ƙauyen mu duk karkaran nan ba mai kwana a gidajen shi. Na farko kenan yara na maza duk na rasa ma inda suke. Yanzu daga ni sai wannan baiwa Allah sai wannan yarinyai. Su kenan a rayuwata ta duniya. Kudin banza sun cinye min gonata. Sun cinye min shanuna. Yanzu wannan rayuwa da me za mu ki? Mutum zo ake rataye kanshi ya kashe kanshi. Kai haƙuri baba. Kai haƙuri baba. Ana jami. Baba kai haƙuri kana jina. Sai da kowa gaba burga ma jiki. A'a ba za a yi haka ba baba. Na kira magana kona katin zaɓe. Barai. Insha Allah zaɓe ka wani. Tattalin arzikin ƙasa na gaba ɗaya ya ƙare. Yanzu sata za mu koma ko mu rike makamai mu je mu rika. Yanzu dai ka ga yau Alhaji tun da muka tashi nan cikin gidan ba mu ci. Ga bashi. Ga shi wannan wanda ni ba ni ma iya magana shi. Na fasa. Ba ni ma ƙara yi kuma zan je ma duk wani wanda zai hana shi in dai na san shi. Ni ma ina goyon bayan ta 100%. Kaga baba. Mama ku kwantar da hankali. Domin ko nesa ta zo kusa. Na'am. A wannan karan a wannan lokacin a shekara ta 2023 nagartacce ingantacce kuma jajirtacce. Dan siyasa ne? Dan siyasa ne baba. Kai don halinsa ɗaya kaki. Don halinsa ɗaya. Baba, domin ko nagartaccen ɗan takara ya fito a jam'iyyar PDP mai alamar nema. Alhaji Atiku Abubakar, wazirin Adamawa. Insha Allah ba zai ba mu kunya ba. Ina da yaƙinin duk inda aka tsaya, baba zai gyara mana matsatsalinmu. Matsalar tsaro da ta baro ku da ƙauyukan in Allah da za ku koma garin ku. Magana bashi shika wannan kuɗaɗe da suke wahala. Insha Allah baba komai zai warware. Domin ko wazirin Adamawa mai kishin talaka ne. Baba shi kaɗai bane ya tsaya. A jihar Katsina muna da sanata Yakubu Lado Dan Marki. Shine zai mana gwamna a jihar Katsina domin magance mana tsaro da dukkanin matsatsalin mu in Allah ya soya da darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A yankin Daura muna da Ahmad Babba Kaita. A Funtuwa zone muna da Garba Shehu Matazu. A Katsina zone ka san ko wane ne baba? A'a. Yaro. Sai Siraja Aminu Makera. Fito takara nagartacce domin ya fitar da mu kunya. Baba ina baka yakinin duka ƴan takarkarin mu dake jam'iyyar PDP na Najeriya. In Allah ya da a wannan karan za su share mana hawayen mu talakawa. Saboda haka baba kwantar da hankalinka. Turma kana ji na? Kana ji? Sun samu kenan. Kana ji? Saurara kai yaro. Kuɗi sun samu. Ka kwantar da hankalinka. Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar. Akwati. Alhaji Atiku Abubakar waziri. Aka ne atika dama yawan mu ce atika Qur'ani yawan mu ce. Kai mahaukaci ne. Waziri. Ka gane shi? Atiku Abubakar. Abu shi. Ka ci ka ba ne wannan na da tauce tintin ma na tuni. To ya fito takara. Aka ne mutum. To ya fito takarar shugaban kasa. Ta shugaban kasa. Ana ce ban ƙara takara ci ne ko? Shi ne yanzu. Ba na kudin ki ko nama ya haida ko ce da ake duka na kudin ba ni to ban ka na. Kaya ne. Na yayi. Saboda Atiku Abubakar. Na san za mu ci gaba da kwance hankalin ya samu wacce takarar shugaban. Insha Allah. Allah ya ba albarka.
Wai kaya be? Kuɗi na ya yi Kaya be? Atiku ya fito takara na ya yi. A sai Atiku. Malam. Sai Atiku. Duk mu tattaro wannan ƙuri'a mu je mu yi wannan zaɓe. Kwarai ko. Insha Allah. Sai Atiku. Alhamdulillah. Alhaji Allah ya saka maka da alheri da zuwanka. Amin. Shi yasa aka ce wuni da mai arziki. Ya Arziki ne. kwana 10 da matsiyaci ma. Gaskiya ne. Kwarai ko. Allah ya saka maka da alheri. To, amin. Allah ya shirya maka zuri'a. Amin, amin. Allah ya ba Atiku Abubakar wannan shugabancin. Amin nana. Alhamdulillah. Najeriya sai Atiku Abubakar. Katsina Dan Yakubu Lado dan Marke. Katsina Santara. Sai Siraji Aminu Makera. Kuntuwa. Garba Shehu Matazi. Daura Gau. Sai Ahmad Dabba. Insha Allah kasar mu za mu zauna lafiya da izinin Allah a ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Wannan sako daga kungiyar 'yan kasuwa. Magoya bayan Alhaji Atiku Abubakar. A ƙarƙashin jagorancin ciyaman na kungiyar Alhaji Aliyu Ahmad Wali. Nigerian Business Community for Atiku Ecowa 2023 Katsina State Chapter insha Allah. Power to the people, le mami àǹfààní dẹ̀ wá.